akwai abin da shari'a ta tsara mutum zai yi a ranar idi. Sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan gari ya waye ranar idi, abu na farko ana buƙatar fidda kai, wato shine abin da ake cewa zakatul fitr, wanda manzon Allah sallallahu alaihi ya wajabta ta, kamar yadda ya tabbata hadisi gancacce hadisin Abdullah bin Umar. An wajabtawa musulmi yayi zakan fidda kai, shine ba da sa'i ɗaya a kan kansa da kuma dukkan wanda ya wajaba ya ciyar da shi. Wato sa'i shine mudun nabi guda 4 kenan. To wannan wajibi ne ranar sallah da safe ka ba da wannan, amma ya halatta kafin sallah da kwana ɗaya ko kwana biyu ka fitar, kamar yadda ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo a hadisi cewa azumin ka za a rataye shi har sai kai wannan zakar fidda kai, wanda yake nuna cewa lallai wato zakar fidda kai wajibi ne. To sannan daga cikin kurakuran da mutane mu suke yi, za ga wani yana da halin da zai fitar amma sai kaga bai fitar ba, bai damu ba. Kuma abin da shari'a ta ce, in dai kana da ƙari akan abincin yau ran sallar nan, banda abincin ka na ran sallah akwai abun da ya rage, to ko da na gobe ne sai ka fidda zakatu fitr, sai dai ka je ka nemo abincin gobe. Zo za ka galibi mutane ba su cika cirewa ba, musamman talakawa wanda yake ga shi ma bashi ake yi, yana da abinci sai ya ce to yanzu wannan abinci na buhun shinkafa na ɗaya, sai ya ga cewa in ya cire ai bai da abinci. A Allah ne ya baka, kuma shi ne wajabta maka ka cire, kuma dai sake baka wani. Sannan abu na biyu, ana buƙatar a yi ado a wannan ranar, a yi wanka, kuma a sa sababbin kaya, sannan a fesa turare. Wannan rana ce ta ranar ado, ranar idi, kuma maza da mata, manya da yara, kowa ana buƙatar ya sa kaya sababbi kuma ya yi adonsa yadda ya dace. Sannan abu na gaba kuma, ana son aje idi, wato sallan idi raka'a 2 da ake, kuma a yi huɗuba. So akwai buƙatar mutum ya yi kwaɗayin zuwa wannan wajen, ya je wannan sallan. Sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana yi kuma ya kwaɗaitar, kuma akwai lada a ciki. Sannan baka je idi ma me za ka yi? Za ga wani zai shagala da wasu hidimomi daban har a je idin a dawo shi bai je ba. Wannan kuskure ne, ko kuma aka ga ma bai yi adon ma ranar sallan ba sai da yamma. Da safe duk an tafi idi, kowa ya yi ado, shi ko yana ta wasu abubuwansa, sai can da yamma sai adon sai cewa zai fita yawo ko wani zumunci ko wani abu. To tun da safe ake bukata ka je idi da adonka. In wani aiki za ka yi, in ka dawo ka cire riganka, daga baya ka sake sawa ka fita. Sannan bayan nan akwai zumuncin ta bangare guda biyu ranar idi. Zumunci na raba abinci, ka yi abinci, kai mawadaci ne, akwai talakawa wanda ba su yi abinci ba, sai ka dinga ɗaukan abincin kana ba su, ko kuma ka gayyace su zo su ci. Wannan shine hikiman da shari'a ta ce a yi zakatul fitr, a yi zakan fidda kai, saboda talaka wanda bai da shi ma ya samu ya yi abinci a wannan ranar. Har manzon sun ake cewa ku wadatar da su daga barin roƙo. Maimakon wasu bara suke, to yau ba za su yi bara ba, za su fito su ma su yi sallah, su yi walwala na wato ainihin sallah. To kai kuma da aka baka, ko da a ce baka da hali, in dai an baka sama da abin da zaka ce, to kai ma zaka iya cirewa da abin da aka baka na zakkan fidda kai. To kaga wannan zumunci ne. Ko kuma wani abu da ake cewa barka da sallah, ka ɗan ɗauki wani abu ka ba mutum, ko yara ne ka ɗan ba su, duka wannan babin zumunci ne, kuma abin da ya shafi wato ainihin farin ciki ne na wannan ranar, da nuna farin ciki, wanda shari'a kuma tana son haka. Sannan bayan abu na biyu kuma shine yi wa mutum barka da wannan sallah. Kawai ka ce barkan mu dai, an yi sallah lafiya, to muna murna fa an yi sallah alhamdulillah. In azumi ne baki ya budu, in layya ne kuma za a ci naman layya. So sahabbai suna cewa kullu amin wa antum bi khair, ay abunna idukum mubarak wa ayyamukum sa'ida wa kullu amin wa antum bi khair. Suna cewa Allah ya sa idin nan albarka, wayannan kwanakin Allah ya sa su zama na farin ciki. Kowane shekara muna fata ya zama kuna cikin alkhairi. To ka dinga yi wa ɗan uwanka addu'a makamancin wannan, da murna na wannan sallan. Wannan yana daga cikin abubuwan da ake bukata a wannan ranar, kuma ranar farin ciki ne, da walwala, da raha, da zumunci. Ka je ka gaida yan uwanka, su ma su gaishe ka, a gaida wannan, an yi ado, ana ta yawo. Wannan musulunci yana son wannan, domin ya shar'anta idin nan don ka samu farin ciki ne a ranka, da murnan kuma kayi wata babbar ibada, ita ce azumin wata Ramadan. Da fatan Allah ta'ala ya karba maka, kayi lafiya, ka gama lafiya. In na layya ne kuma ka yanka ragonka, ka yi idi, Allah ya kaddara ka yi wannan ibadan, ka yi murna. Imma ba kai ba dai kana ce sauran wanda suka yi wannan murna. Kana da daman ka yi ado, ka sayi abin nan, ka sayi sababbin tufafi, ka yi. In ba kai ba, ka yi kuskure, domin ka rasa lada. Haka nan kuma in kana da daman ka yi wanka, ka sa wasu tufafi masu kyau,
ko da baka da sababbi in baka yi ba ka yi kuskure. Ka zauna a gida baka yi idi ba kuskure ne. Baka dafa abinci ba iyalanka suka yi walwala a ranar sallah ka yi kuskure don ka bar sunna. Baka ba da barka da sallah ba, baka kira mutane su zo su ci abinci ba, baka yi mutane murnan wannan sallan ba, duk kuskure ne domin asarar lada kake yi. Shari'a ta tanadi wani lada na musamman, idan ka sa wa ɗan uwanka farin ciki a wannan ranar za ka samu lada a cikinta. Saboda haka idan ka bar duk wa'innan koyarwa na musulunci baka yi su ba, to kana cikin kurakurai dumu-dumu kuma ka yi asarar falala mai yawa.